soyayya daɗi idan har da ni za kai in ba kai waza na kalla a bayan rin. Ni besti za a kalla a jiga. Kai besti wallahi guba zai sa maka. Rex. Sai dai ko Rex. Amma Sophie na bata da staki ta ce. Ba awara ba? Baby ba ni muruci. Za ka ci muruci. To ai sai na gyara maka. Allah isa ba muruci. Gyara mana muruci. Ba murucin kan dutse bane wannan. Wannan murucin kan. Yaya ba ku zo min da burasa bane me ya faru? Akwai burasa ba mutuwa da ita ba. A'a burasan Kano yana da kyau kuwa. Yana da kyau musamman. Baby burasan Kano yana da kyau. Dankalin turawa ya fi gurasa in sai inganci. Wai jama'a kun fahimci abin da na fahimta, kun fahimci abokina har ya riga ya tare. Wallahi abokina ya tare. Kun san shi bai da wuyar tarewa. Yanzu zaka ga ya tare abin shi. Allah sarki Jifresh bawan Allah har ya tare. To Allah sa gidan zaman ka ne Jifresh. Allah ya sa gidan zaman ka ne. Ina yi bari na bari. Allah sa gidan zaman ka ne. Allah ya sa gidan zaman ka ne. Allah sa ka daure ka zauna. Jama'a Jifresh fa har ya tare. Yan Kaduna Jifresh zai bar Kano zai dawo Kaduna. Yan Kaduna kun yi babban bako la ilaha illallah. Alherin Allah ta kaiwa garba. Wato Jifresh kai makura ne. Na rantsi da Allah. Katumar doro. Wato babu wanda Jifresh bai goge mai hadda ba. Na rantsi da Allah. Alhaji Malam Garba. Kwanaki kwana dinga tambaye shi Jifresh ka samu kai aure yace wallahi jetam. Ni da shi baki da baki yace min ina neman macen da ta kula min da dana ne. To alhamdulillah Allah ya kawo. Mu muna farin ciki kuma mun ga ka tare ma. To Allah ya sa ka zauna. Allah sa gidan zaman ka ne.